ba ki gane ba ne? Ni ne ai. A dama duk garin nan kisa akwai mata kala-kala. Na ki musu magana na ce ni kawai indo. Na ce bari zo miki magana ba ki gane ba ne? Su bai ga kake kowaye ne? Yes, DL. Duk waɗannan maganganun naka ni kan basu da ni ba. Dama za ka bar wahalar da zuciyanka. Domin ni sun baka taba burge ni ba. Kuma je dan Allah. Indo! Amma bayarin nan ta duba mu. To wallahi Indo dole ki so ni. Duk garin nan babu gaya kamata amma yarin na ta kallon da ya rufa ni. Allah ka Allah. Haba yayi nasu. Haba. Me yasa ka zaɓi wannan hanyar domin azabtar da zuciyar da bata san komai ba sai soyayyar ka? Indo, kin fi kowa sanin halin da muke ciki ne da ke. Ni kaina abin damu da yake. Ba yadda zan yi. Me zai sa ba za ki dinga ba zuciyarki haƙuri ba? Ta haƙura da ni mana. Haba yayi nasu. Ya kake so na yi da rayuwana? Ka san zuciyana ba ta saba da kowa ba. Ka riga da ka shayar da nisan ka. Indo, dan girman Allah, dan Allah ki tashi ki tafi. Saboda ke ma kin san idan yazo ya gama a nan tare da ke, kin san me zai biyo ba. Dan Allah ki tashi. Suni ya sana a damuwa, inuwa ta yi mini zafi, rana an santa da ƙuna. Amince ta yi. Dan na je ta ce ba da gaske bane, sai na haɗu da ki. Na ki wuce.
wata ina tukka kina warwara ko? Amma Ibin shiru! Kin san ba na son Yahudancin nan a gidan nan na 'yan zamani ko? Allah ya baka haƙuri. In ya bani sai ki kwaci. Sai ka ja mana wannan abu. Ya dawo da shi. To aini na ma yi tunanin ya mutu. To ni ba abin da yake bani mamaki. Ina za su bi? Ni ma ina na sani. Shiru ba su shiru. Fatiha ita ce. Kada ma ki kokarin ba mu kanki wahala. Daga nan canza mu. Ya sunanki? Sana Indo. Ƙauyen nan kike? Haba mama ba gaya ta bai gidan lamma ita ce ba. Mu je. Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Wato cikin ikon Allah, wannan gari namu mai albarka, Allah ya tunkuɗa mana wannan adahama da ya addabe mu. Ƙwarai da gaske. Ya yi can da shi. Haka Allah yake da. To za a sa da mu? Ina. Muna manyan gari. Ina. Allah ya taimake ka. Ne zaman Legas. Na wannan iska ne ni. Gaske. Na yi tuwo a Legas. Na ajiwa da kwai a Legas. Sai a ce wani shege. Yaro. Zai ta da mu. A wani Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka. Ya faru. In kaje ta kuma kamar cikin rai. Akwai matsala. Na ne. Da duka alamu. Ta da mu haɗa kai sai su yi wani. A kan malam da Wallahi a dama. Kai. Kai rage ta haka. Yanzu ba zan iya zama a nan. Adahama ya dawo gari. Adahama ya dawo gari. Ranka rage. Menene mafita? Ku tafi ku bani. Adahama ya dawo? To mun san ina suka zaka. Ina sun raba gari. Sun mu kura. Adahama ya
danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Kar ku manta da sabon shirinmu mai suna Arangama. A sha kallo lafiya.